soyayya na zo ki ban. Ni falal farin cikin zuciya ta kai kaban, soyayya kai ne kaban. Ga wani sabon dakan daga fitattun madaka doka shirin fina-finan Hausa. Wallahi laifin mom ne, wallahi ba laifi na bane ba da Allah. Kana ganin ta firgice ta tsorata, in dai ba wata manufa kake da ita ai ka kyale nan. Today's Live Nigeria Limited su ne suka ɗauki nauyin gabatar muku da wannan shiri mai ƙayi. Fanan. Ba na tahowa a tsaye da ni, idan aka tsaye da ni ina yin hukunci. Ka ya hakuri ka yafe mu. Faɗa mu ne gaba. Fanan. Ku miji da mata ne? Akwai matsala. Subhanallahi, matsalan me? Ta tabbata. Damn it! Ni zaki yaudara? Ni? Yaudara ne kake gaya ma kalman yaudara? Ka taba ganin inda aka taka ruwa aka ɗebi ruwa? Ba a shishige wa mace har asibar da kai a wurinta. Idan har ina raye ba wanda zai sake irin cikin wannan halin. Da kai na sa gaba, ba ni babu fargaba, yaƙi ba zai ci ni ba. Ba zan guje ka ba, dan ban gano kamar ka ba, wadda akwai ba za na je ba. Ni falal farin cikin zuciya ta kai kaban, soyayya kai ne kaban. Lalle wannan abu ya wuce ma yadda yake a koda yaushe. Who is this guy? I'm really sorry. Daraja, kuɗi, ɗaukaka, babu abin da ba sa wuciya. Gaskiya akwai matsala. Ɗaukar nauyi Mansura Isa, shiryawa Muhammad Dallansu. Kamar yadda addinin musulunci ya tanada, wannan kotu ta zartar da hukuncin cewa wannan shari'a za ta tattara ta gabaki ɗaya. Ya mai girma mai shari'a, zan faɗa gaskiya ne akan duniyar ta shaida irin halarci da namiji ya yi wa mahaifiyata. Fanan ba da umarni Shak Isa Alolo Banati sabon ƙarfi.